a 1979, yau shekara 27, injiniyoyi ne ƙwararru, likitoci ne ƙwararru, ga zafin san addini ba su san shi ba, sai suka koma suna itikafi a masallacin jami'ar Bayero, suka ce bokon ya zama kafirci. A arewa ake wannan fatawa, suka koma suka lalace, yanzu sun ɗaiɗaice a cikin jama'a sai waɗanda Allah ya nufa da rahama. Akwai yaro ɗan nan Benin Street nan kasuwar Sabon Gari yake yankan farce a lokacin, yana karanta medicine, zai zama ƙwararren likita inda ya yi haƙuri, sai ce kafirci ne, sai koma kasuwar Sabon Gari yana yankan farce. Wannan da'awar ta sake taso mana yanzu daga Maiduguri, yaranmu suka taro har bikin ƙona certificate aka yi a garin Maiduguri. Wannan yana da masters, wannan yana da digiri, wannan injiniya ne, wannan ya yi polytechnic, suka ce bokon kafirci ne, suka ƙona. A arewa ne ake wannan. Ina zaune a Yola shago muna dan harkokin GSM, yaro ya zo ya same ni, kai ne Malam Albani? ni ce ne ya ce na zo in gaishe ka ne, mu ne almajiran wani da ya bamu fatawa mun daina boko. Na ce to ya yi kyau, tun da babban malami ne ya baku fatawa. Sai shi kanshi sai dariya. Me kake karanta? Ya ce yana karanta biology education ne a FCE, ma'ana yana karatu ne game da ilimi na malanta akan tsirrai. Sai na ce to kaga yanzu ka bari, yanzu ni kuma nan da ina nufin ni in na gama makaranta da kai da malaminka, ni kuma dinni ne malaminku, ni kuma na taho karatun boko, da ni kuma na gama zan je in kafa makaranta, da sai in ɗibo irinku, da kai zaka karanta mana da biology. Amma yanzu kai ka ban makaranta, yanzu na kafa makaranta dole in je in ɗauko Juliana, ita za ta karanta, don haka kaga manufar tawa sai ta crash kenan. Na ce to amma yanzu wannan turaren da kake siyarwa shi kuma fa? Sai dariya. Na ce to sai da wannan ma kafirci ne. Ya ce na ce sosai kuwa. Yo ba zafin kai bane, ai ba Qur'ani ne ko hadisi ba, fatawa ce kawai. Ba fatawa ba ce jama'a, in ka ci ka koshi kawai shikenan. Na ce sai da turaren ma. Ai kalmar kafircin sun mai da ita alewa ne, alewa shiga cikin daura aka ga mun muke guda, amma an aka fara janta sai ta tsawo ta kai duk inda ake so. To kalmar kafircin ai dabara ce kawai. Haka na haɗu da wani ya ce wani kafiri ne. Na ce me yasa ka ce kafiri ne? Ya ce saboda annabi ya ce idan wani ya ce wa musulmi kafiri to kalmar ba za ta faɗi ba. Ya ce don haka ni na tabbatar ni musulmi ne, to tun da ya ce min kafiri to kaga kalmar ta koma kan shi kenan. Jama'a ku ji yadda ake randa bawul da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ya zama wasan yara jama'a. Wallahi matasan mu ku tashi ku yi karatu, ku tashi ku yi karatu jama'a. Idan ba ku yi karatu ba wallahi kuna ji kuna gani kaskanci da wulakanci zai kai gare ku. Hukumar rarar man fetur wadda mai rago ya zama mata sakatare general tana ba da scholarship duk shekara, amma ka je ka ga scholarship tun da aka yi ta, kuma kun san yan arewa ne suke shugabancinta. Aka ba mai rago aka cire shi, aka zo aka ba wani anan Kaduna aka cire shi, yanzu dan Fataskum ne mutumin Yobe yake yi. Nan kullum za mu gani ana bikin baiwa mutane scholarship su je su yi karatu, amma cikin mutum 100 da wahala ka ga kwaya ɗaya dan arewa, saboda ana so sai ka ci wani makin, wai sai su ce wai su sata ansa suke yi. Haba da Allah, dukkan su sata ansa suke yi, kai kuma kai ne mumini, kai kadai ka tsaya gaskiya kuma ake ka da kai. Ku tsaya ku yi wa kanku fada. Abinda nake so in ce mana, muna magana akan lokaci ne, ka dubi rayuwarka, ga ji wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda da ya shekara 60 Allah ya yanke hamzarin shi. Ana so a cikin shekara 60 din nan ka zama khairun nasi lin nasi, ka zama mai alheri da zaka kawo alheri ga mutane. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi. A shekaru 60 da kai me ka kawo wa angoku ci gaba? Wannan alheri ka kawo wa ƙasarka? 'Ya'yanka da ka haifa ba kokari kai ba jama'a, haihuwa ba kokari ba ce fa. Dan ka zo kana bugun kirji 'ya'yana 50, 'ya'yana 30, 'ya'yana 10 ba nan ne kokari ba, domin haihuwa ba kokari ba ce. Yo ba jin daɗi kai ka watsar da mani ba kawai sai tsoro. Haihuwa ba kokari ba ce, amma iya tarbiyyar 'ya'yan su zama mutanen kirki shine kokarin da kai. To idan ba kai tarbiyyar su ba to haihuwar ta zama sharri.
domin ka haifar wa mutane 'yan shalisho, ka haifar wa mutane 'yan iska waɗanda za su gallabe su. Yanzu dan Allah bari yi wata magana mai munasaba. Yanzu a nan muciyan nan an haife yara sun fi ƙarfin kowa, sun fi ƙarfin hakimin muciya, sun fi ƙarfin mai anguwan muciya, sun fi ƙarfin limamin muciya, sun fi ƙarfin dattawan muciya, sun fi ƙarfin 'yan sandan muciya, sun gagari kowa a anguwan nan, kuma iyayensu da kakanninsu a nan anguwa aka ɗaura auren uwayensu da magariba ta za su rinka gudu da mashin nan su make wannan tsohuwa su karya wannan yaro. Sun fi ƙarfin kowa, ga 'yan sanda muna da su amma yaran nan sun gagare su. Yanzu waɗannan 'ya'yan iyayensu alheri suka kawo muciya ko sharri? Magariba na yi ba za su yi sallar magaribar ba, so suke su ɗano mashin ɗin da gudu. Sun fi ƙarfin kowa. Tambayar da nake wa hukumar 'yan sanda da SS da mai anguwa da hakimi da dagaci da sarki da iya da kowa, ban rage kowa ba, yanzu akwai gagararre kenan? Bahaushe da ya ce sai bararre. To shin sun gagare ku ne ko kun bar su ne? Amma abin da nake cewa iyayen 'ya'yan nan maza da mata da kakanninsu suna angon nan, an sa ido kawai sun fi karfin kowa. A nan babbar titi dole akai kabarin mai tatsi ne don aka da su, wai kawai iya kokarin da za a iya kenan, amma bayan kabarin mai tatsi nan ba abin da za a yi musu. Yanzu dan Allah waɗannan yaran alheri suka zama? Su zo su zauna a karantar da su Ƙur'ani, a karantar da su physics, su zama mana likitoci mana a anguwar, ba za su amfane mu ba? To yanzu irin waɗannan 'ya'yan ba su ne 'ya'yan da Bahaushe ke cewa 'ya'yan Allah ba ni karka bani zanin goyo ba? Yanzu kai da ka haifi irin waɗannan dan Allah alheri ka kawo ko sharri? To daga nan za ku gane da annabi ya ce ku yi aure dan ku haihu, ba wai haihuwa yake nufi irin 'ya'yan aladai ba ko 'ya'yan kwikwiyo, haihuwa yake nufi wadda za ku yi tarbiyyarsu. To sai zan kai a rayuwarka gaba ɗaya ba abin da kai sai irin waɗannan 'ya'yan mage su ka haifan mana a muciya. Kai ba su baka ka zauna lafiya ba, mu ba su bamu mun zauna lafiya ba. Mu komo kan hadisin mu jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a tambayi mutum game da rayuwar shi a ina ya karar da ita. Wannan ana magana dattijo kenan da ya shekara da shekaru. Sannan wa an shababihi fi ma ablahu, saurayi ne kai a ina ka karar da samartakarka. Waye saurayi? Shine wanda daga sanda ya balaga zuwa shekara 39 yana shiga 40 ya fita samartaka. Kana shiga 40 ka zama dattijo, ka shiga gangara. To daga sanda ka balaga zuwa shekara 39 yanzu sai kowa ya saurara, yanzu ina ka karar da samartakarka? A ina ka karar da ita a rawar banjo? A ina ka karar da ita a drama? A ina ka karar da ita a filin kwallo? A ina ka karar da ita a kasuwa? Sai an tambaye ka samartakarka, domin samartaka ita ce lokacin da dan adam ya fi koyaushe jin daɗi. Na farko dai ga lafiyar gaɓoɓi ko? Na biyu ga rashin nauyi, saurayi ba nauyin kowa a kan shi, da haka in ka je ka samu ɗakin shi kuna zaune sai ga ya ɗan tsuntsaya yana ɗan shara haka, saboda bai da abin da ke damun shi, ya goge ko ina yana kyalli. Haka ne ko ba haka ba? Za a tambaye ka a ina ka karar da wannan samartaka taka. Ke kuma budurwa ina kika karar da budurcinki? Al-Imam tabari mai tafsirin jami'u tafsir al-ayat Qur'an shine malamin farko da ya fara tafsiri a musulunci. Tafsirin shi mujalladi 15. Ya shekara 100 a duniya, wata ran sai aka ga yayi tsalle ya tsallaka wani rami, sai wani almajirin shi ya ce ala gafarta malam, shekara ka 100 haka kana irin wannan tsalle, in ka fada ai sai mu ji kunya. Ya ce ina zan fada? Sai miƙe hannayen shi ya ce kaga gaɓoɓin nan? Ya ce muna samari mun kiyaye su, don haka Allah ya kiyaye mana su har mun tsufa muna jin su daram. Shekarar shi 100 amma zanzan yake jin kanshi. Kai kuma fa yanzu shekara ka 18 amma ko ina ciwo yake, kama an yi barin mota da kai. Saboda me? Nan ka sha taba, can ka sha kwaya, can ka ci bera, can ka ci mage, nan ka kada bula ka sha, idan ka ya kada ya yi kamar magen juda. Ka fita daga sura ta dan adam,
kaga mutum ya sha taba ya tsunshi sun rine, leɓe ya rine, gyaffan kafa ya rine, saboda kawai samartaka tana rudin shi. Sannan annabi ya ce wa an malihi min aina tasabahu, dukiyarka ina ka same ta? Ina alhajin birni da ya katon gida da babban mota da sabuwar amarya, kai kanka da kake talaka me ka mallaka? manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal, in zaka iya ya Bilal ka mutu baka da kokobo. Bilal da ya samu kuɗi ya yi cefane ya ci abinci sai sadaukar da sauran, sai koma ya zauna hakan nan. In ka mutu baka da kokobo ba hisabi kenan. To ka ji tambayar farko tukuna, ina ka samu dukiyarka? Yanzu kowa ya biya iya amsa wannan tambayar. Ka je kai tunani ka amsa da kanka. Kana da gida, kana da mota, ha baka da gida baka da. Wannan ba ana maganar lallai mai kuɗi ba fa. Kowa yanzu naira nawa ce aljihunka? naira 50. To kai tunanin ina ka same ta. Za a tambaye ka akan wannan rana alkiyama. Wa fi ma anfaqahu, kuma za a tambayi mutum ina ya kashe wannan kuɗin, ta yaya ya kashe su, ta yaya ya same su, ta yaya ya kashe su. Tambaya ta 4 kenan. Tambaya ta 5, alaramma, malamin hadisi, malamin fiqhu, malam mai wa'azi, wa ma za amila fi ma alima, ilimin da ya sani me ya aiki da shi. Ka samu ilimi ka ɓoye kanka, ka samu ilimi sai rubutun sha, sai guru da laya, sai baiwa barayi sa'a da yi wa karuwai rubutu su je su yi tsarki, don wanda ya sadu da ita ba zai sake sha'awar matar shi ba. Aikin da kai da ilimin da aka baka kenan za ka yi jawabi. A ka samu ilimi, tawilin nasosin shari'a kake kana dawo da su daidai da ra'ayinka ko kungiyarka ko mazhabinka, za a tambaye ka ma za amila fi ma alima, ilimin da ka samu ya kai aiki da shi. Waɗannan tambayoyi guda 5 jama'a, kun ji annabi ya ce kafafuwan ɗan adam ba za su motsa ba a gaban Allah sai ka amsa su. Allah amsa waɗannan tambayoyin ba a lahira ba jama'a, ko a duniya bala'i ne. Allah a ce yanzu a tara kofar randan nan a ce duk wanda zai tafi tudun wada sai yayi wannan jawabin, nan duk wanda zai tafi cikaji ko hayin ojo sai yayi wannan jawabin. Gaskiya ina tabbatar muku kashi 99.9 na taron nan ba za su je gida ba kuwa. Kun san abin da yasa? Ku ji tambayoyin jama'a. A ce rayuwarka a ina ka karar da ita, samartakarka ina ka samu dukiyarka, ya ka kashe ta, ilimin da ka samu yaya kai da shi. Wannan riwaya farko ta ibnu mas'udin kenan. Riwaya ta biyu ta sahabi abu barzat al-aslami ko cewa ta yi, annabi ya ce la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an umrihi fima afnahu wa an ilmihi fima fa'ala wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa wa an jismihi fima ablahu. Ƙarin wannan riwaya shine za a tambaye ka game da jikinka, lafiyarka, a ina ka karar da ita. A cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ji abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi dangane da lafiya dinnan da ake magana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nasi. Akwai ni'imomi guda biyu da yawancin mutane ba sa amfani da su yadda ya kamata. As-sihhatu wal faragh, da lafiya da lokaci. Ni'ima ce. Yanzu wani yana cin haɗaka me yake ciwon kai ne ya hana shi zuwa wurin nan. Wani ɗan kakare yake da shi, wani gwalando ne yake da shi, wani gyambo yake da shi, wani yana fama da ciwon mara, wani matsalar ta yi matsala har yau ba a gane me ke damun shi ba. An je din na'urar bature ta karanta shi ta ce lafiya, kuma yana wayyo Allah na'ura kuma ta ce ƙarya kake lafiyar kalau. An je an yi ruka aljani ya ƙi zuwa, an shafa man habbatin sauda, an sha zaitun, duk malamai sun ce kai lafiyar ka kalau, amma shi kuma yana wayyo Allah. Yanzu dan Allah, kai da kake da lafiya, me kake da lafiyar taka yanzu? Yanzu akwai wanda in ya daga ya miƙe haka zai ce ba abin da ke mai ciwo a jikin shi. Yanzu kamar ni din nan, Allah zan iya faɗin haka, zanzan nake ji na, ba abin da ke damuna, wallahi ba abin da ke min ciwo a jikina. To yanzu tambayar ita ce, wannan lafiyar da Allah ya bani, kun san cewa har yau baka taɓa yin sujuda ƙwaya ɗaya wadda ta daidai da ni'imar hasken ido ba da Allah ya baka?
hasken ido. Yanzu bari ku ji, da za a ɗauke wuta yanzu kowa yana da ido a nan ɗin, amma ba za a gana kusa da kai ba, ga idan amma bai da amfani. To ka kaddara kuma wane da bai da idan, ga hasken baya gani, har yau baka yi sujuda kwaya ɗaya wadda ka biya Allah ido kwaya ɗaya da ya baka ba, balle lafiya. To abin da nake so dan Allah ka bi gaɓoɓin jikinka ka karanta ni'imar da ke jikinka, za ka iya tabbatar da ayacin da Allah ya ce wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha. In kuka ce za ku kirga ni'imomin Allah ba za su kirgu ba. Yanzu ka san akwai wanda bai jin kanshi, da za a ɗauko ɗanyen kashi a sa mai a hanci haka bai ji, da za a ɗauko soyayyen nama a sa mai a hanci baya ji, da za a soya man shanu a gaban shi baya ji. Yanzu kaga hancin shi baya amfani kenan. Ashe kanshi da wari da kake ji menene? Ni'ima ce. To sai zan kai baka jin karni gaba daya, baka jin wari, sai ka je ka sawo kaya kyawawa. Ashe matarka na shayar da ɗanka nonon ya zube a jikin rigar na karnin nono, sai ka fito kana ta fankama, mutane na kau da kai, kai kuma kana ta fankama ka sa sabon ɗinki, saboda baka jin karni baka jin wari. Ashe jin karni da wari da kanshi ba rahama ba ce? To wace ibada kai wa Allah da wannan hancin? Ido, kwakwalwa, wani yana nan ya haukace, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani yana nan baya ji, wani kuturu ne, wani gurgu ne, abun ba zai kirgu ba. Ko ka san akwai mutumin da yake ya fi ka tsawon azzakari amma ba ta tashi, yana da kudin da zai auli ɓuleliyar budurwa amma ba dama, azzakarin ba ta tashi. Ka san akwai matar da tana nan sarkaceciya ce amma ba ta da farji, ko kuma namiji ya taba ta ba ta ji. Yanzu duk waɗannan abubuwan ba ni'ima ba ne? Lafiyar da ka samu kanka da ita, ka yi ƙoƙari ka bauta Allah da ita. Jama'a kun ga mun taro a nan ne yanzu, da ni da ke wa'azin da ku da ke saurare na, duk mun tsaye da hujja a kanmu, mun kama kanmu, dukkanmu sai Allah ya tsare mu ya tambaye mu, kowa sai ya yi jawabi. Wannan hadisi wallahi yana da haɗari kwarai da gaske. Abin da ya sa na ce wa'azin nan lokaci jalin ɗan adam, ma'ana na gabatar da fassarar malaman da suka fassara wal asri kenan a wannan wa'azin da cewa lokaci Allah yake rantsuwa da shi. Jali ne Allah ya baka. Duniya malamai su ne mata kirari suna cewa mazra'atul akhira, a nan ake shukar da ake girbewa a lahira. Za ga ana karɓan adashi ƙarshen wata, kai kuma ba za a baka ba. Me yasa? Baka yi zubi ba. Haka abin zai faru a ranar lahira. Ka yadda haka ta same ka? To ka yi ƙoƙari wannan lokacin da kake da shi ka yi ƙoƙarin gyara a kai. Jama'a, saboda yadda lokaci ya kusa, bari ƙoƙarin ƙarasa wa'azin nan. Wannan rantsuwa da Allah ya da zamani ko da sallar la'asar, abinda Allah yake nufi shine ka kada kunne ka san akwai matsala mai girma da ke biye. Matsalar ita ce, sai Allah ya ce illal ladhina amanu, sai waɗanda suka yarda da Allah, sai waɗanda suka yarda da Allah. Idan ka yarda da Allah, sharaɗin shine ka kafircewa duk wanda ba Allah ba, karka bauta kowa, babu wanda za ka ɗauki haƙi daga cikin haƙoƙin Allah ka bashi sai Allah. illal ladhina amanu wa amilu salihati, suka yi aiki na gari. Malamai sun ce aiki ba zai zama nagari ba sai ka yi shi don Allah. Wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Abin da aka ce wa mutane duk ibadar da za su yi su tsarkake zuciya ga Allah, su tsarkake aikin ga Allah. Sannan sharadi na biyu shine me? Shine ya zan kaya aikin yadda ya dace. Yanzu layyata kusa, sai ka ɗauko jaki, sai kai bismillah sai kai layya da shi, duk sharuɗan da ake bukata sun cika, amma ba a layya da jaki, don haka layyaka bata karba ba, bata yi ba. Zakara ana cin shi, sai kai layya da zakara, bata yi ba. Ashe kaga ko da kayi dan Allah, kayi abin da aka ce, sai kuma kayi yadda aka ce. Ina za ka gane wannan misalin? Ka tsoma ɗan wake da yaji da mai, ka soka shi a baki, sai ka ji yayi ram, magin tana fita, yajin yana fita, komai kana jin ya haɗu a bakinka. Haka ne ko ba haka ba?
haɗiye shi zai tafi zuwa ga ciki. Amma wannan ɗan waken in ka soko na biyu to ka soka shi a cikin ƙofar hanci ka gani, za ka gane cewa kaya abin da ya kamata amma ba yadda ya kamata ba. Yunwa kake ƙoƙari ka toshe amma baka bi hanyar toshe yunwa ba, don haka za ka yi asarar ƙarshen na ciki ma ya dawo. Idan mutum yana sallah a matsayin shi na musulmi, in ya kabbara harama sai karanta tahiya ya salatin annabi, me kuskuren shi? Me kuskuren shi? Karanta tahiya ba kyau ne? Da kyau. Salati ba kyau ne? Da kyau. Amma ya saka tahiyar da salatin ba inda suke ba. Idan ya zauna zaman tahiya kuma ya karanta qul huwallahu, kaga qul huwallahu qur'ani ce amma bai yi ta inda ta dace ba. Ashe jama'a, daga nan zaka gane mutumin duk da ya ɗauki hular shi ya saka a ƙafa, ya ɗauko takalmi ya soka a kunnuwan shi, ya ɗauko wando ya soko ta sama, riga kuma ya sawo ta ƙasa, alama ce ta me? Ta mahaukaci. Bai da hankali, don haka sai mutane su ce to ba komai tun da bai da hankali. Ko da ya ce ina da hankali sai ya ce a'a, cewa kana da hankalin ma alama baka da hankalin ce. Haka ne ko ba haka ba? Duk sanda mutum ya yi ibada in bata dace da yadda annabi ya ce ba, wallahi haka yake a wurin Allah. Allah ya ne mai kallon mahaukaci ne. Ina ma'anan mahaukaci a wurin Allah? Bai da imani, bai yadda ba. Ashe alamar yadda sai ka yadda aka ce. Don haka aiki ba zai zama nagari ba jama'a. Sallah ce ko azumi, zakka ko hajji, azumi ne ko menene sai ka yi kamar yadda aka ce. Na haka jama'a, kowa ya je koyi ya ake azumi, ya ake zakka, ya ake hajji, ya ake wankan haila, ya ake wankan janaba, ya ake alwala, ya ake taimama. Yanzu wani tsautsayi da za a tare mu nan a ce kowa an bashi kujera hajji amma abin da ake so ya zo ya taimama. Yanzu wani zai ce kaga kuma haka ne, wallahi ban iya ba. Ka gani, kaga an faɗakar da kai sai ka je ka koya kenan. A ce ga jirgin kabo yana jiran ka nan da wata ɗaya za a je, labbaika Allahumma labbaika, amma yi taimama. Kaga dai baka yi saka ce ba ƙasa ba, sai ce a gata nan, ai gata nan yi mu gani, baka iya ba. Ashe kun gani jama'a, wallahi mutum musulmi yana cikin hadarin ya zauna bai iya ibada ba. Don haka ayyuka na gari kenan. Sannan wata waso bil haqqi wata waso bis sabri. Mutum ba zai zama ya kubuta daga abin da ayar nan take cewa ba, sai ya yi me? Sai ya yi wa kanshi wasiya da bin gaskiya, sai wa kanshi wasiya da yin haƙuri, sannan kuma sai wa wani. Ka rinka haƙurtar da kanka. Haƙuri yau ko da akwai supermarket da ake sai da haƙuri, ya kamata a je a siyo haƙuri, don rayuwa sai ka yi haƙuri. Sannan gaskiya, ka rinka zama mai adalci, kar ka rinka zama kana da son kai, kana da son zuciya. Sannan ka rinka wa mutane wasiya da yin gaskiya, da bin gaskiya, da yin haƙuri. To wannan surar, kar ku manta na tsallake wata magana ɗaya da gangan na tsallake ta, ina son haɗa muku wani abu ne. Ku duba, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis. Da Allah ya ce ya rantse da zamani ko ya rantse da sallar la'asar, sai kuma ya ce mutum ya yi asara. Ma'anar wannan maganar da Hausa ita ce mutum ya shiga uku. A nan ba a rage ba, kowa in dai mutum ne shi ya shiga uku. Sai wanda ya imani, ya aiki na gari, yawa kanshi wasiya da bin gaskiya, yawa kanshi wasiya da yin haƙuri. Jama'a, babu zamanin da ake buƙatar wasiya da bin gaskiya da haƙuri ma irin wannan zamanin. Kun san me yasa? Al'umma duk ta dare. Yanzu tafsirin azumin bana kawai in ka ji ya isa ka ƙara ruɗewa. In aka ce an gama tafsirin gaba ɗaya, ka tattara tafsiran ka ji su, to yanzu sai ka ce to wai wake batar da wani ne, wake shiryar da wani, malaman ne ko masu sauraron ne? Me yake faruwa? Saboda me? Mutum ya san abin da yake faɗi ƙarya ne, son zuciya ce, amma sai ya kafe a kai. Don me? Don ya ɓata wa na rai. Sahabbai ba sa haka jama'a, salaf ba sa haka, magabata ba sa haka. Wani bai taɓa yin wani abu don ya ɓata wani rai ba. Wani bai taɓa yin fatawa don ya ɓata wani rai ba. Wani bai taɓa ƙaryata gaskiya don ya munana wa wani ba. Amma yau idan aka ce an yi zaɓen liman ko ladan ko 'yan kwamiti a masallacin ko aka ce ba a sa ka ba, sai ka koma gefe guda ka nemi su sharri a masallacin. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yau a kasuwa in aka yi zaben shugaban kasuwa, in ba a zaɓe ka ba ka tsaya takara, sai ka koma kana sharri.
mata aure ce tana zaune da mijinta tana yaban shi, gobe in ya waye gari ya sake ta sai ta shiga ta nemi shi sharri tana zage shi. Miji ne zai saki matar shi, jiya yake yabanta a wurin hira, gobe sai koma ya nemi ta sharri. Baka yi kanka wasiya da gaskiya ba. Shi yasa kaga sahabbai su ne mutanen kirki, shi yasa aka ce ai koyi da irin ɗabi'unsu. Sahabiya ce ta zo ta ce wa manzon Allah, mijina wanda ka ɗaura mana aure sunanta Fatima, shi kuma sunan shi Qais, annabi ya ɗaura musu aure, me ya sadaki gona. Ta ce mijina da ka ɗaura mana aure ba ni san shi. Annabi ya ce me yasa? Ta ce ba komai, ba abin da ya miki. Ta ce ba komai, ina tsoron kafirci ne bayan musulunci. Me take nufi? Ba ta da wani dalili da za ta ƙi shi. To me kafirci? Butulci. Allah ya azurta ta tana musulma, ta je ta yi mishi ƙarya, ta yi mishi ƙazafi. Sai ta ce a'a, ita kawai ba ta son shi ne. Annabi ya kaɗa ya raya, ta ce ba ta son shi. Sai ce za ki mai mishi da gonar shi? Sai ta ce eh. Sai aka kira shi, kai ta ce ba ta son ka, don haka karɓi gonarka kai mata saki ɗaya. Ya karɓi gonar shi ya mata saki ɗaya. Shikenan. Yanzu dan Allah, gobe in aka dawo aka koma aka zauna, za a ji kunyar juna? Ba za a ji ba. Ta faɗi gaskiya, amma da saboda tana so ta ci dukiyar shi sai ta yi mai ƙarya. Matan yau haka suke, mazan yau haka suke. Kun ga ba aiki da wal asr kenan. Illal ladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mutum ne mai gidanka ne a wurin kasuwanci, kana cin abinci a ƙarƙashin shi, kana zuwa kana ba da labarin alherin shi, sai ran nan matsala ta haɗa ku, sai ya ce ya sallame ka, ba ya son ka ci gaba da zama da yaron shi, sai kuma ka da ka ne mai sharri, ka ne mai sharri, kana ɓata shi, kana ɓata mai suna. Jama'a mu ji tsoron Allah. Malaman farko ba sa haka, malaman farko ba su da son zuciya. Kuna kungiya ɗaya ko masallaci ɗaya ko ɗariƙa ɗaya, sai wani abu ya shigo sai ya haɗa ku faɗa. A da ku kuke yaban shi, a yau kuma sai kuka koma kuna zagin shi. Jiya ƙarya kuke faɗi ashe? A nan 'yan awaki wata ran 'yan shi'a suka zo suna wa'azi, suka ɗaga wani yaro suna ta zuguguta shi, duk garin nan wai ba wanda ya kai shi karatu. Ran nan sai dawo kuma a wannan masallacin ya zo yana ƙaryata cewa ya bar shi'a. A nan ɗin kuma sai na ji wani yana zindima ashir yana cewa jahilin banza jahilin wofi. Wallahi kun san abin da na ce? Sai na ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah baya mantuwa balle ya kuskure. Har sun manta jiya su suka ce ya fi kowa, yau kuma sai aka ce jahilin ma na banza ne na wofi. Yau dan mutum ya yi wa'azi ya kafirta ka sai ka ce jahili, sai ka ce a malami ne sai dai ya kafirta ne, ka faɗi gaskiya. Dan mutum yana izala kana ɗariƙa sai ka ce jahili, dan mutum yana ɗariƙa kana izala sai ka ce jahili? A'a, ka ce wani akwai karatu sai dai ɗan ɗariƙa ne, ka faɗi gaskiya. A'a, wani akwai karatu sai dai ɗan izala ne, ka faɗi gaskiya. Amma a'a, dan baya ƙungiyar ka ya zama jahili, gobe kuma in ya shiga ya zama malami, to can kuma ƙungiyar ya zama jahili. Kun ga abin ya zama dimokuraɗiyya jama'a, ya zama addinin Amerika. Musulmi ku ji tsoron Allah, abinda kawai zai fitar da mu daga cikin wannan hayaniyar shine adalci. Duk sanda muka zama bami wa kanmu nasiha da bin gaskiya da yin haƙuri, to za ta ɓaci. Wannan sura sai wani babban malami mai suna al'imamu Muhammad ibn Abdulwahab ya dube ta, sai ce wannan sura tana ɗauke da wasu matsaloli guda 4. Matsalar farko ya ce ita ce dole ne musulmi ya nemi ilimi. Matsala ta biyu ya ce in ya samu ilimin kuma dole ya karantar. Matsala ta uku ita ce aiki da ilimin. Matsala ta 4 ita ce ya haƙuri. Matsalar farko ya nemi ilimi, matsala ta biyu aiki da ilimi, matsala ta 3 ya da ilimi, matsala ta 4 haƙuri. To haƙurin nan ku duba gishiri ne, sai ka saka shi a cikin neman ilimi. Ran da duk ka fara neman ilimi sai ka yi haƙuri. Ku duba annabi Musa jama'a, wa'azi ya miƙe ne, bani Isra'ila suka ji daɗi, suka ce Musa akwai wanda ya kai ka karatu a duniya kuwa? Sai ce haba ina, mu kuma mu da muke karɓe daga wurin Allah ai ba wanda ya kai mu karatu. Sai Allah ya ce a'a, ba daidai kai ba ya Musa, me yasa baka ce na fi ka ba? Duk wa'azi ya daɗi aka ce kai malam akwai ilimi, sai ka ce ina ilimi na ga Allah.
to sai annabi Musa sai ya dubi wannan logic, wannan philosophy, wannan hikima, ba ganganci ba, ya ga wahayi ake mai, sai ya ce ai ba wanda ya kai shi karatu, yana nufin a cikin mutane. Amma ko da ka san ba wanda ya kai ka karatu, kaka ce ba wanda ya kai ka, ka ce a ina, Allah maɗaukakin sarki ai ya fi kowa, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kalman nan da annabi Musa ya faɗa sai nan take Allah ya mai wahayi ya ce kayi kuskure, baka mai da ilimi gare ni ba, to ba ni ba ma, akwai wani bawa yana can ma a mararraba ta teku, ba ma wanda ya taba jin labarin shi, ya san karatun ma da baka sani ba. Annabi Musa kuma madadin ya kini bibi ya ce ya za a ce, sai ce to ya Allah yanzu ya zan je kuma in karo wannan ilimin. Sai Allah ya ce to ka samu kifi ka soya ka saka a jaka ka yi guzuri. Annabi Musa ya saka kifi a jaka ya yi guzuri, yaron shi Yusha'u ya rike, suka kama hanya suna bin bakin teku suna tafiya. Can sai suka tafi kawai sai suka haɗu wani wuri sun gaji, sai suka kwanta suka huta shikenan. Kifi da Allah ya so ya nuna karama da mu'ujiza, kifi ya samu karama, ya zama wali shi ma. Yo soyayyen kifi jama'a ya rayu ya tashi ya shiga ruwa, ba zama wali kifi ba? Ina fata an gane. Sai ya sarara jiki sai ya koma teku kawai, ya sarara jiki ya koma teku. Annabi Musa kawai ya tashi, sai suka ɗibi jaka suka tafi, a ce jaka ba komai, suka wuni suna tafiya malam a kafa. Kaji neman karatu, annabawa ulul azmi minar rusuli, ɗaya cikin manyan manzanni 5, wani guda Musa na tafiya, za a je nemo karatu. Da ya gaji sai ya ce wa yaron shi, kai kawo mana kifin nan mu ci. Ya ce mun gaji, mun wahala. Annabi Musa bai taba cewa bani Isra'ila sun wahalar da shi ba, bai taba cewa ya gaji da su ba, amma yau akan matsalar karatu gashi. Sai yaron ya ce ai kuwa ranka ya daɗe, kaga inda muka kwanta muka hutan nan, to kifin na ya zara jiki ya abin nan. Sai ce to yanzu mu koma. Sai Allah ya mai wahayi, to inda kifin nan ya gudu to nan zaka je ka nemi wannan mutum. Ya je kawai ya ratsa dai can yana zaune sai ga mutum kudundune da bargo. Annabi Halluru ne, Khidir. Sai wa annabi Musa, annabi Khidir yana zaune sai Musa ya mai sallama, assalamu alaikum. Sai Khidir ya waiwaya ya ce annabi ardika salam, ina nake jin sallama a garin nan yau, an ce duk kafirai ne a garin, shi kadai ne musulmi. To da ya ji sallama yana mamaki. Sai Khidir ya ce waye kai? Sai ya ce Musa. Sai Khidir ya ce a Musan bani Isra'ila? To sai annan Musa ya ce lallai malamin na ya kasaita, kaji ma ya san sunana ma tun kan yi rijista. Musan ma na bani Isra'ila, kaga ya san Musa yamma da yawa kenan. Sai ce to me ka haka wuri na? Ice na zo neman karatu. Ce neman karatu? Ya ce ya ce to ka sani da ilimina da ilimin kan an hada da ilimin Allah kamar tsuntsu ne ya shiga cikin ruwa ya tsogala haƙorin shi ko abin nan bakin shi. Tsuntsu ya tsoma bakin shi a cikin ruwan teku ya ɗaga ya tashi, me ya rage tekun da shi? Allura aka tsoma ta a ruwa aka zare, me ta rage tekun? Ya ce to matsayin ilimina da ilimin ka kenan an hada da ilimin Allah. Sai ce to tun da dai karatun kake so, to za a rubuta sunanka, za a yi rijistar ka, amma ga sharuɗa. Sharaɗin farko ba a tambaya a wannan makarantar. Kaji ya ce ka yadda to sa hannu, ya sa hannu. Suka tafi. Ana cikin tafiya sai suka shiga gari, dare yayi, suka ce a ba su masauki aka ƙi, ba su abinci aka ƙi. Yi juyin duniya ya rasa yadda zai, sai suka tafi. Suna fita za su fita gari sai suka ga katanga ta sha gide za ta faɗi. Sai Khidir ya ce to kwaɓa ƙasa. Kaji yadda ake ladabtar da ɗalibai, kwaɓa ƙasa. Ya kwaɓa ƙasa sai ya ce bari mu tada katangan nan mu miƙar da ita. Sai Musa ya ce to mutanen garin nan fa su suka hana mu abinci da masauki, kuma mu gyara musu katanga? Ya ce ba na ce maka ba a tambaya ba. Suka gyara katanga suka tafi. Za su fita gari sai ga yara na wasa, sai Khidir ya dubi wani kyakkyawan yaro, sai ya murɗa wuyan shi, sai ya karya kanshi, sai jefar da shi, sai ce subhanallahi, haka siddan ka kai kisan kai, haka siddan. Ya ce kai na ce ba tambaya fa. Ya ce to in na sake a kore ni. To shi kenan yanzu ya saka kanshi a kurkuku. Suna tafiya bakin teku kawai sai suka ga jirgin ruwa, sai masu jirgin ruwa suka tsaya, sun san Khidir.
sai suka ɗauke su ko kuɗi ba a karɓa ba. Ana tafiya kawai sai annabi Khidir ya tashi sai ya tokari wani katako jikin jirgin ruwan sai ya ɓalle. Sai annabi Musa ya ce subhanallah, mutanen nan sun ɗauke mu kyauta saboda mutunci, kai kuma ka to in muka nutse fa. Sai annabi Khidir ya ce to hadha firaqu baini wa bainik, yanzu za a rabu, za a sallame ka, ka zama drop out, baka gama ba an kore ka. Ya ce na jirgin ruwan ne farko. Na to shikenan, ina zuwa ai ba tafsiri muke ba, ina so in kai ga wata gaba ne yanzu. Ƙarshe mai faru sai ce to zai fassara mishi waɗannan abubuwa. Ya ce kaga dai na farko wannan yaro da na kashe iyayen shi mutanen kirki ne, shi kuma Allah ya kaddara in ya girma zai lalace, to kuma suna son shi, za su jarabtu da shi har ya lalata su, don haka na kashe shi, kuma Allah ne ya sani na yi. Yanzu kaga Musa ya ga abin da bai sani ba. Na biyu, wannan jirgin ruwa a gaba akwai wani azzalumi da inda ya ga lafiyayyen jirgin ruwa to zai kwace, amma in ya ga jirgin ruwan na da lahani sai ya kyale musu. Yanzu a ce ka taho da sabuwar motarka daga Kaduna zuwa Zaria, amma akwai 'yan fashi, in sai ga motar lafiya lau za su karbe, amma sun ga an fasa gilashi za su rabu da kai. Don Allah ba kai daga kanka za ka fasa gilashin ba, ko ba haka ba? Don haka ya ce kaji dalili. Ya ce garin can da suka hana mu masauki amma na gyara katanga, wani bawan Allah ne ya rasu sai ya bar 'ya'ya ƙanana marayu, ba shi da wanda zai kula da dukiyar shi, sai ya ɓoye dukiya a ƙarƙashin katangar, shine katangar za ta faɗi, sai Allah ya dubi nagarta da halin kirki na uban, wa kana abuhuma saliha, ubansu mutumin kirki ne, don haka sai Allah ya sa ni na kiyaye wannan dukiya tasu. Yanzu abin da nake so in faɗa mana anan jama'a, Musa neman ilimi ya tafi amma ya sha wahala ko? Annabi Muhammad ayoyin farko na ikra za a karantar da shi sai da mala'ika ya shaƙe shi. Jama'a ba zai yiwu ba a nemi ilimi sai an sha wahala, amma a ɗauko sharaɗin can na ƙarshe cikin hudu a saka a cikin neman ilimi shine mai haƙuri ko? Ran da ka zo za ka yi aiki da ilimin jama'a za su yi maka sharri, za su zage ka, sai ka yi haƙuri. Ran da ka fara wa'azi nan sharri zai fi zafi, sai ka yi haƙuri. To in ka saka haƙuri a cikin ukun nan sai ka yi riba a kansa. Don haka ga Abubakar Gumi ya ci riba akan kowa a ƙasan nan. In ka zage shi kai mai sharri kai ƙazafi, gobe in ya zo karatu kai za ka zo da shirin to jiya na tone shi zai rama ko, sai ce ina aka kwana, sai a ci gaba kawai shi kenan. Sai da ya gaji da kowa a ƙasan nan, Allah sai da kowa ya gaji. To sai dai kai ɗaliban shi da suka taso yanzu sai ba su fahimci haka ba, duk inda kare musu haushi sai su tsaya. Duk wani kare in yi maka haushi ka fito sallah asuba ka ce sai ka tsaya ka kore shi, to ko ba za ka yi sallar ba. Amma in yi haushi kai gaba, in kai gaba sai ga ya koma ya kwanta, sai ga yana kallon ka ta ƙasa kawai, haka shikenan. Mai da'awa dole ya saka haƙuri jama'a, kowa zai zage ka. Bari ku ji, in ka fara da'awa har karuwa shegiyar bariki sai ta zage ka, karuwa sai ta zage mai wa'azi, karuwa wadda tsinanniyar gari ce a wurin kowa, amma karuwa ma sai ka ji ta zage mai wa'azi. To amma an ka sa haƙuri fa. To abinda nake so ku gane jama'a, zan cike maganganun nan nawa da wani baiti shahararre da malamai ke cewa akhilan tanalal ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghatun wa irshadu ustazi wa tulu zamani. Mawaki ya ce dan uwana ka saurara da kyau, ba za ka taba samun ilimi ba sai ka hada abubuwa shida. Zaka'un sai kana da basira, in baka da basira ilimi ba zai samu ba jama'a. Basira kuma baiwar Allah ce wadda Allah yake ba wanda ya so, amma kuma akwai hanyar da ake iktisabinta. In kana jin tsoron Allah, Allah yana sa kwakwalwarka ta zama very sharp, kwakwalwarka za ta zama tangaran. In kana da tsoron Allah, duk abin da ka tasa a gaba za ka karanta sai kaga ka fahimce shi. Ku je jami'o'inmu ku gani, za ku ga mafi kokari a jami'o'inmu su ne ustazai. Gashi ustazu ko taje gemun shi baya yi, komai baya shafawa, kafa shi kamar koraren dan cirani, katakar, amma da an zo sai ka gan shi da ace da bis, sai a ce kai ustaz addu'a tana aiki.
Allah bai damu da addu'a ba, kokari bin Allah ne, karatun Qur'ani ne, sai Allah ya wanke kwakwalwarka, ya wanke zuciyarka. wattaqullaha wa yu'allimukumullah, in kun ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku ilimi. Zaka'un, sai kana da basira. Wa hirsun, sai kana da kwaɗayin abin. Idan ɗanka ya ce zai karanta medicine, kai kuma injiniya ne, kaka ce a'a magaji nake so. Ba a gadon ilimi, ba ka determinin abin da ɗanka zai karanta. Duk abin da kaga ɗanka yana son ya karanta, matukar ba shirme ba ne, bashi. Kai likita ne, sai ɗanka ya ce yana son ya je karanta Islamic studies, sai ka ce Allah ya sa albarka. Alƙali ne kai, sai ɗanka ya ce shi abin da yake so ya karanta, so yake je karanta harshen larabci, sai ka ce Allah ya sa albarka. Ka karfafe shi. Hirs, sai kana da kwaɗayin wannan ilimin. In ka tirsasa shi ya je karanta mathematics, saboda kai professor ne a mathematics, saboda kana so ka samu magaji a gidanka, ƙarshe shi kuma bai sha'awar mathematics, sai ya fito maka da pass degree, ya zama mugun gado kenan. Kai kana da first class, ɗan kana da pass, kaga bai gaje ka ba. Don haka hirs shine kwaɗayi. Abin da kaga mutum na kwaɗayi na ilimi, to ka karfafe shi akai. Zaka'un wa hirsun wastibarun, da juriya. Jama'a, sai da juriya ake samun ilimi, sai da juriya aka jura wulakanci. Al-Imam al-A'mash baya karantar da hadisi sai an aje mai wani mutum a hannun dama yana dukan shi. Imam al-A'mash da kake jin hadisan shiga su muna karanta cikin Bukhari da Muslim, da ya zauna zai karatu, to yana so wani ya zauna dama da shi, yana qala haddathana Musaddad, yana dukan cinyaka. Haka in ba ku haɗa kai ko almajirai kun sadaukar da wani da malam zai daka ba, to zai tsaye da hadisi. Haka ɗabi'a shi take. Ka karanta tarihin shi a cikin littafin Sayarwa Alamin Nubala. To kaga ikon Allah kuma. Turan nan sai aka yi wani bako da ya zo sai ya ga dama da malam ba kowa, sai ya zo ya zauna. Kasan akwai masu karambani, kawai sai ya zo ya zauna. Yau ka fara zuwa amma ka zo ka ga ba kowa a wuri ka zauna? Malam ya zo, alhamdulillah yau an samu mai zama ya riga ni. Kawai sai malam na zama sai fara hadisi, dan da in ya zauna sai an ta jayayya, da Allah wani daure ka zauna. To yau malam ya ga an riga shi, kawai sai ya fara hadisi. Yana fara hadisi kawai sai mai dundu, sai ba koci sai ɗalibai suka ce da Allah ka yi haƙuri, in ka gudu zai daina hadisin. To yanzu kaga sai ka yi haƙuri jama'a, sai an yi haƙuri jama'a. Yanzu wanda diye sakandare ko kwaleji a da, to da mari ake maka maraba. Bariya college kana zuwa da akwatinka a gate, za a wanke ka da mari dama da hagu, sai a ce to shiga. To kai ka san walal akhiratu khairul laka min al ula, ciki yafi waje kenan. Yo an fara da mari, ba a san daga ina kake ba, an yi maka mari biyu. Sabon ɗalibi ya zo wucewa da sabuwar riga tana haske, sai ka ji an ce wani shegen ya zo. Kai ne shegen fa, saboda kai dan form 1 ne, shi kuma dan form 4 ne ko 5. sai ce ka je ka haɗo gesha da burodi da kuɗinka, ka zo ka durƙusa ka kawo, ka ce thank you sir. Waɗannan da aka yi wa wulaƙanci a yau su ne injiniyoyi, su ne doctors, waɗanda suka gudu suka kasa jure wancan wulaƙancin, yau kuma su ne ke kaskanci. Haka rayuwa take, haƙuri ake jama'a. Istibar, juriya, sai an jure ake samun ilimi. Bari gaya muku jama'a, a anguwan nan akwai wata mata daga shekaru 30 da suka wuce baya zuwa yanzu. Matan nan bin gidajenmu na Hausawa take, tana karɓo ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago, tana ciyar da 'ya'yanta. A nan take, nan ɗin nan da nake magana, ina hangen gidan da take, ba musulma ba ce. Abin da ta matsa shine 'ya'yanta su yi karatu kawai, burinta kenan kawai a rayuwarta. Kun san me ya faru jama'a? Tana da 'ya'ya wajen guda 5 ko guda 6, yanzu dukkansu kowa yana rike da professional degree, daga medical doctor sai pharmacist sai engineer. Abinci ma ba ta iya yi, talla take yi, tana kai bashin sabulai da omo da suturu nan cikin daura da muciya da 'yan awaki. In aka ba ta kudin ta fitar da ribar daga kasuwar Sabon Gari za ta karbo, sai ta rike amana, sai ta je ta karbo wurin Hausawa,
ta zo ta siyarwa da hausawa sai ta cire ribar sai ta tara kudin. 'Ya'yanta kullum za ka gansu buji-buji, wallahi ko silifa ba sa sawa. Gwanjo take zuwa nan rumfar, take zuwa take sai musu gwanjo nan rumfar, sai ta ba su haƙuri. Yanzu duka 'ya'yan daga likita sai pharmacist mai hada magani sai injiniya duka za ta sake talla? Ba za ta sake talla ba. Akwai wani malaminmu da ya karantar da mu a nan National Institute of Information Technology a nan Kaduna. In ka gan shi yana turanci bakin fata ne, amma ka gan shi yana turanci zaka ce ba Amerika ne. Tuni mun shaƙu da shi. Shi ne wata ran sai na tambaye shi, na ce mishi me tarihin ka ne, sai ya ce shi kabilar Igala ne daga jihar Benue, Idoma daga jihar Benue. Sai na ce to me tarihin karatunka? Na farko dai tukuna kun ga injiniya ne na kwamfuta kwararre, kuma wala har ya gama karantar da mu tsawon shekara guda bai taɓa rike littafi ba. Ga mu da littafin a hannu, da ka ike karantarwa, da ka zai nuna practicals din. A waya wani lokacin na tsaye nan zan yi mishi tambaya, yana tafiya ni ina da abin a gaban nan zai ce yi kaza yi kaza yi kaza, shikenan sai ce alright, sai ce yes, shikenan ya gama. Kun ji daya? Sai ce mahaifin shi ya rasu, da mahaifin shi ya rasu a Benue, sai uwar ta siyar da gidan a Makurdi, sai ta dawo nan Kaduna, sai ta kama haya, sai ta rinka yin kosai tana sayarwa. Kudin sai ta je ta zuba a banki, abinda take kawai shine tana biya mai kudin makaranta, har karshen ta ya je ya yi karatu a Ingila, sannan ya dawo nan aviation ya zo ya koyi tukin jirgin sama. Kwararren injiniya ne yanzu na kwamfuta, sannan kwararren direban jirgin sama ne. Sai na ce yanzu ina mahaifiyar nan ta kai, ce yana na ya koma da ita Makurdi ya gina mata flat, yanzu ta huta ba ta komai. Ya ce ya ɗauki 'yan mata biyu, wannan na shara da wanke-wanke, wannan ne mata girki. Shi kuma yana nan gagani sai hau mashin ma kawai ba ruwan shi. Wani lokacin zai gama karantar da mu sai ce yana da jirgin sama da zai je tuka, sai ya hau mashin kawai daga aji sai ya tafiye shi, ba ruwan shi. Amma mahaifiyar shi ya ce ba za ta sha wahala ba ko kaɗan, saboda ku duba sadaukarwar da ta mishi. Imamu Shafi'i mutumin kasar Bagadaza ne. Uwar shi da ta haife shi ta ce ita abinda take so take dan te zan malami. Dan Allah, kina da burin dan ke zama malami? Kina da burin dan ke zama injiniya? Kina da burin dan ke zama likita? Kina da burin dan ke zama nagari? Imamu Shafi uwar shi uban ya rasu yana karami, uwar ta dauke shi ta koma Makka, ta ce saboda tana so ya taso cikin malamai dan ya zama malami. Bata dade ba, kuma bai dade ba sai ta kwanta ta rasu ita ma. Amma da ike saliha ce, wa kana abuhuma saliha. Idan kai mutumin kirki ne, Allah ba zai ci amanarka ba, sai Allah ya gyara 'ya'yanka, ko ka mutu ko ka basu 'yan ƙanana, sai Allah ya gyara su inda kai nagari ne. Saboda kyakkyawan nufinta sai da Allah ya biya mata bukata. Imamu Shafi'i ya zama abin da ya zama, shine ya zama me? Ya zama malami. Ita burinta ɗanta ya zama malami. Amma harkar akwai wahala jama'a, akwai kaskanci, akwai wulakanci. Ka duba almajiran nan da ke cin ko ɗan kanzo ko ɗan dago-dago. Ɗan kanzan ne fa suke ci, ɗan dago-dagon suke ci. An ba su samu ba me suke ci? Leda suke ci kamar tinkiya, dan dai su toshe cikinsu su samu mai karatu. Sau da haka maganar kana son ilimi kuma kana son ka ji daɗi, kana son ilimi ba ka son wulakanci, kana son ilimi ba ka son wahala, ba ta taso ba jama'a. In ka ɗauki wannan tunanin ka aje shi tun wuri. Na san kai, na san da nake karatu a nan Congo, a nan Center for Islamic Legal Studies. Wallahi azimi akwai tsohon keke ne nake da shi lokacin nan, sai Allah ya jarabce ni tip na kasa siye, kullum faci. Wata ran kawai sai ne zuciya sai na aje shi, tun ba a yanka majarot din nan ba, tafa da mun raken nan zan sari kafa tun kafin lokacin karatun yi, in zare jiki nan in tafi. Yau babu wannan wahalar, ta ƙare. Yau in zan tafi da mota zan tafi. Ina tabbatar muku da cewa wallahi mutumin duk da bai sadaukar da kwana ɗaya ya wahala a cikin babin ilimi ba, to ko zai muguwar wahala
a cikin babin jahilci. Ga wata karin magana da suke cewa wanda di ya ce ilimi da tsada ko to ya je ta jahilci kuma ya ji nawa ne. Bari muku misali, shiga GRA yanzu za ka je ka samu dattijo ɗan shekara 60 da murhu a gaban shi ya haɗa wuta, abokin kwance shi shine kare, hagu gare shi gora, wa yake gadi yana gadin wani ɗan shekara 30 ne da matan shi da 'ya'yan shi, yana cikin air condition yana kwance, shi kuma yana gadin su da kare shine abokin kwanciyar shi. Kun san dalili? Shi wancan ya yi karatu, shi kuma wannan bai ba. Shiga GRA za ka ga haka da yawa. Sannan gobe ka tafi local government ka je ka gani, ka je ka ga chairman, ko ka tafi wata ministry ko parastatal, wata hukuma ta gwamnati, ka je ka ga ɗan shekara 30 ne a cikin office da air condition. Waye mai gadin shi, waye masinjan shi, waye yaron shi, waye direban shi, wani ɗan shekara 50 ko 60. Me bambancin? Wancan ya yi karatu, wannan bai ba. Jama'a, ko wannan bai isa ya sa mu daurewa wahalar ilimi ba? Muna ji muna gani muna haihuwa 'ya'ya jama'a, duk wanda aka haifa yana tasowa sai gudu ya bar islamiyya, sai ya bar makarantar allo, sai ya bar makarantar sakandare, ba su sai yara sai akwai wahala. Ita kasuwar daɗi ne da ita? Allah ya kiyaye. Magana ta uku kenan, istibar, juriya, sai an jure jama'a. Sannan me? Sai ce wa bulgatun, sai da kuɗi. Kun ji maganar? Duk wanda yake son ɗan shekaratu ko ya karatu jama'a, ya ƙoƙari ya tattali kuɗi, ya ƙoƙari ya tattali kuɗi. Wa bulgatun, sai ce wa irshadu ustazin, na biyar kuma sai an samu ƙwararren malami. Don haka za ka yi karatu ka je ka samu makarantar da ta fi kowace. Irshadu ustaz, aka ce ustaz, ba ustaz irin naku mai ɗagaggen wando ba komai akan shi ba. Ustaz a nan ana nufin ƙwararren malami. Don haka a harkar ilimi ta zamani in aka ce mutum ustaz ana nufin professor. To don haka ana neman ƙwararren malami ya karantar da kai. Ba a zuwa a ɗauki karatu wurin ɗan wa'in yana ta da baƙi da ƙyar. A'a, sai an samu malami ƙwararre. Sannan wa tulu zamani, sannan sharaɗi na 6 na ilimi shine tsawon zamani. Malaminka ya daɗe a duniya, kai ma ka daɗe a duniya. Imam al-Bukhari ya yi karatu a wurin al-Imam Sarraj. al-Imam Sarraj sai da shekara 120 a duniya. Kaga ya karantar da irin su Bukhari har guda 3 ko 2 da rabi. Amma an ka taso baka daɗe ba ka mutu, karatu ba zai samu ba. Ko kuma ka taso ka fara koyon karatu, malamin ka ya mutu. Ina koyon karatu Kano, na fara koyon ɗori, sai aka fara koyon matakin farko. An koya min kamun targaɗe, kamun kafaɗa, an fara koya min yadda ake shirya karan ɗori, sai malam ya mutu. Shikenan na haka baka ji na ina ɗori, malami na ya mutu. Tulu zamani ma tsala zamanu. Shikenan malamin ka ya mutu, ba karatu. Waɗannan sharuɗa guda 6 jama'a, kowa ya je nazari a kansu. Idan ba su haɗu ba, mawaƙin ya ce lantana na ilma, ba za ka samu ilimi ba. Jama'a kun ji waɗannan abubuwa. To abin da nake so jama'a in tunasashe mu a cikin minti 1 rak shine me, mu dawo mu dubi laccan nan, wa'azin nan, faɗakar wannan. Na ce lokaci jalin ɗan adam shine kaɗai jalin da kake da shi. Sadda ka je banki ka zauna kana jira za a duba account ɗinka, sai aka ce maka ai kwamfutocin sun zama off the network, kwamfutocin ba sa ganin junansu, don kai kuma kana da kuɗi, kwamfutocin sun yi aiki. Sai ka ɗan zauna, komo motar ka sai ka ɗauki alkur'ani sai ka dawo kana karantawa. Kar ka sake a rayuwarka a samu wani lokaci wanda baka yi wani abu ba. Ina fatar mun gane. Idan ko ya zama babu abin da za ka yi, to karka ɗauko aikin banza, ja baki kai shiru. Annabi ya ce in ne maka wasiya da tulu samti, ka daɗe shiru, baka magana, kai shiru. Wataran wani ya taɓa tambaya ta, wai shi ya ga malaman nan Laraba sai je same sa ofis sun yi shiru, wai me yake damunsu? Na ce Allah sarki, bahaushe na tanko mai kan bashi, kai ba a zama a yi shiru ko?
shi bahaushe sai yana surutu haka siddan kamar keken ɗinki tsoho wai shi bai saba ya zauna ya yi shiru ba, wai ya ga sai ya shiga sai ya same su sun yi shiru ko wani abu na damun su ne. Mutane ba su saba da wannan ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Jama'a cikin minti 15 masu zuwa zan rufe wa'azin nan da cewa ga wasu bayanai masu matukar muhimmanci kwarai da gaske. Waɗannan bayanai jama'a magana karatu ne, dama na ce muku bayan sallah za mu zo a yi bayani akan tsarin karatu, don haka don Allah kowa ya saurara. In Allah ya taimake mu ma mai yawa cikin minti 5 za mu iya gama bayanan, don ba karanta takardar zan yi ba, domin takardar za a yada ta kowa ya same ta. Bayani ne akan tsarin yadda za mu rinka gudanar da karatuttuka jama'a. Sai dai kamar yadda nake cewa tsarin tafiyar yanzu ya sha bamban da wadda ka sani, don na ce muku da duk abin da muke cikin harkar da'awa mukaddima ne, yanzu ne aka fara tafiyar. Ina ma'ana haka? Mutumin da zai je Kano sai tashi daga nan muciya har zuwa tabako, ai bai kama hanya ba tukuna ko? To din tsawon tafiyar da muke da a mukaddima muke, don haka za a yi haƙuri, za a ga abubuwa da yawa sai an yi haƙuri. Sannan na ce mana tsarin kamar tsarin farar hula ne suka yi dameji sai soja ya karɓi mulki, to kaga dikiri za a aiki da shi. Doka ce a cikin tsarin namu, dokoki ne kawai za ka rinka ji. Ga tsarin karatuttuka na gaba daya, muna da karatu nau'i 4 jama'a. Akwai tsarin karatu na gaba daya. Muka ce tsarin karatu na gaba daya shine wanda za mu saka littafi ana karatu, kowa ya zo da littafi ana karantawa. A nan babu duba wani aji kaza wani aji kaza, kadai abin da ake dubawa an tara mutane ne ana faɗakar da su, ana wayar da kansu, ana karantar da su wasu abubuwa waɗanda suka shafi wani littafi ko kuma wasu matsaloli da ake so su ɗauka. Wannan tsarin karatu na gaba ɗaya muna son za mu ɗauko tsarin da muka fara a wannan masallaci. Wannan masallaci 1984 da suka wuce ko 1982 jama'a, 1982 muka saka karatun littafin 40 hadith. Muna karanta littafin 40 hadis muka karanta shi. A wancan lokaci ba a ɗauka karatuttuka. Ga tsarin karatun jama'a, ranakun karatuttukan mu su ne ranakun asabar da lahadi da litinin da talata, kwanaki 4. Amma ga tsarin, in muka yi kwana 4 a wannan masallaci na kasuwar muciyanmu, to sai mai hutu kuma ranar laraba da alhamis da juma'a. Don haka duk ranar laraba da alhamis da juma'a ba mu da karatu, duka babu karatu ranar laraba da alhamis da juma'a. Duk ranar asabar lahadi litinin talata akwai karatu, sai dai ka tambaya a ina ake karatun. Za mu fara da nan muciya, don haka gobe insha Allah za mu yi karatu da jibi da gata da citta, kwanaki 4. In muka yi karatu a nan sai a yi hutu na kwanaki 3. Kwanaki 3 su ne laraba alhamis juma'a. To idan wata asabar ta kewayo sai kuma mu tafi tudun wada, markazin salafiya, nan kuma sai mu yi litinin talata laraba alhamis suma, ina fatan asabar lahadi litinin talata, kwanaki 4 suma. Kwanaki 4 nan idan muka yi su kuma kwana 3 sai a yi hutu. Idan aka yi hutu kwana 3 nan sai a sake dawowa nan muciya, sai a sake yin karatun kwana 4. In aka yi kwana 4 sai a sake yin hutun kwana 3 sai a tafi. Haka za a rinka yin karatun jama'a. Zuwa yanzu kadai inda muka saka karatuttuka kenan. Sauran duk wasu wurare ka bi mu, duk abin da baka ji mun faɗa mun ce za mu yi ba, karka ce to ka zafa. Dikiri ne, gwamnatin soja ce, ba a tambaya, ba shawara. In kai abin nan sai a sa ka kirikiri, shuru ake, abin da aka ce shi ake kawai, kalu salama. Ina fatan mun gane. Nan mun sa karatuttuka 2, can mun sa 2. Nan 40 hadith da tafsiri jama'a. Tafsiri ba wai sai da azumi kadai za mu yi ba, don haka gobe za mu fara da 40 hadith insha Allahu ta'ala, tare da sharhin shi Jami'ul Ulum wal Hikam na al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali. za mu rinka talhisin sharhi. Waɗannan karatuttukan idan aka yi kwana 4 ana yi, sai a tafi tudun wada. Akwai karatun Bulugul Maram da muka fara da dadewa aka saurara, kasai 3 kawai aka yi, to za a faro karatun daga farko. Za a yi kwana 4 a tudun wada insha Allah. In aka yi hutun kwana 3 kuma can sai a sake dawowa nan, sai a zo a ci gaba da tafsiri. In aka yi tafsiri nan kwana 4 sai a koma tudun wada kuma sai a ci gaba da karatun al-aqidatul wasitiyya ta Ibn Taymiyyah. In aka dawo nan muciya kuma sai a 40 hadith. In aka koma tudun wada sai a Bulugul Maram. In aka dawo nan muciya sai a tafsiri. In aka koma tudun wada sai a al-aqidatul wasitiyya. Kun ji yadda karatun zai kasance. Ina fatar an gane. Wannan shine tsarin farko. Tsari na biyu shine duk sanda muka ce za mu yi karatu a nan masallacin muciya, to tsakanin magariba da isha ne.